kuma ɗaga sa'idu ne. Na gaida babbar gimbiya waziriyar ya kannace. Sarauniya Rabi'atu ce iya ga sarki Umaru, shi kuma ɗaga sa'idu ne. Na gaida babbar gimbiya waziriyar ya kannace. Mai bani ƙara min nayi kai ke da mulki a ko'ina. Allahu na gode maka da ka tsare ni a ko'ina. Salatuka ga Uban Isa ga annabin mu mubaddali. Sahabbai za na saka da ku wallahi kun yi tawakkali. Abubakar, Umar, Usman, Aliyu angon Fatima. Sarauniya Rabi'atu waziriya kuma malama. Waziriyar 'yan bindiga halinki ba mara gurbi ba. Sarauniya Rabi'atu ce iya ga sarki Umaru, shi kuma ɗaga sa'idu ne. Na gaida babbar gimbiya waziriyar ya kannace. Sarauniya ta gaban isa a kwalliya ba ta yi ba. Garkuwar marayu na ce kare muke cewa uba. Iya ga sarki na faɗa ke mafaga ki sarauniya. Garkuwar mata kike dole na ce zinariya. Mai kyan hali sai na faɗa ba ta zama da munafiki. Aikin ƙwarai ta saba kawai a zuciya ba shamaki. Sarauniya Rabi'atu gare mikin zama jagaba. Sarauniya Rabi'atu ce iya ga sarki Umaru, shi kuma ɗaga sa'idu ne. Na gaida babbar gimbiya waziriyar ya kannace. Aljanna san kowa kike cikin mata za kan yace. Da kin fito makiya nake wallahi sai sun firgice. Rijiyoyi kin gina a ƙauyuka da cikin gari. Makarantun boko da arabi kin yi sa ƙauye da gari. Kina shiga ƙauye gari ke bada jari na gani. Sannan ki je asibiti ki bada kyautar magani. Rabi'atu dina shiya wallahi ban ga kamar ki ba. Sarauniya Rabi'atu ce iya ga sarki Umaru, shi kuma ɗaga sa'idu ne. Na gaida babbar gimbiya waziriyar ya kannace. Mama nake kakar murabiya sandake. Annabi ga mai san kanan a duniya kai ta rike. Aljanna sa ta shige ciki da magidan masoyanka ne. Sarauniya ki haƙuri
kin saba yi halin ki ne. Rashin mahaifi na sani yakan saka kai firgici, ka kasa barci na sani abincin sai ka kasa ci. Allahu yayi miki rahama, ba za mu so ki kabar mu ba. Sarauniya Rabi'atu ce, iya ga sarki Ummaru, shi kuma ɗa ga Sa'idu ne. Na gaida babbar gimbiya, waziriyar ya kallace. Ga gaisuwa gare ki gimbiya, Fadila 'yar mamanta ce. Maman Fadila Rabi'atu, ana shi yakin yin fice. Khadija sai na sa da ke, Khadija ya ga sarauniya. Khadija 'yar Rabi'atu, sannan ki babar gimbiya. Gana kike ma Zainabu, Zainab diya mai hankali, Zainab diyar Rabi'atu, ga gimbiya mai walwali. Garkuwar 'yan kindiga, kin hana mai fargaba. Sarauniya Rabi'atu ce, iya ga sarki Ummaru, shi kuma ɗa ga Sa'idu ne. Na gaida babbar gimbiya, waziriyar ya kallace. Wazira Abdalla namu ne, jinin sarauta jarumi. Waziri ɗa ga sarauniya, gare kana zama hadimi. Na sasa dauki Sa'idu, Sa'idu ɗa ga sarauniya. Sadauki mai kyautar gida, ya baka mota baliya. Waziriya ta turaki ce, mai ilimi ce malama. Kin sami shaidar arziki, gare ki dai an sallama. Gare ta in mun karasa, ba za ta ce ba ta samu ba. Sarauniya Rabi'atu ce, iya ga sarki Ummaru, shi kuma ɗa ga Sa'idu ne. Na gaida babbar gimbiya, waziriyar ya kallace. Fatima Yusuf na faɗa, mama ta kinki sinadari. 'Yar amanar sarauniya, gani na buga tambari. Uwar zama ta sarauniya, ina kika yi babi ki ba. Ga ilimi ga dukiya, ba su sa kin bar mu ba.
Rabi'atu sunan ki babban harafi. Charity Foundation sarauniya aita kice, gidauniyar tallafin ƙasa aikin kwarai kin yo fice. Sarauniya wanar al'umma a ko'ina an san da ke, garkuwar marayu kike hakan ba kyayin sake. Sarauniya waziriya a martaba ba kai ki ba. Sarauniya Rabi'atu ce iya ga sarki Umaru, shi kuma ɗa ga Sa'idu ne. Na gaida babbar gimbiya waziriyar ya kallace. Sarauniya Rabi'atu ke uwar Maliya ce, waziriya Rabi'atu ke kainuwa da sharafu ce. Garkuwar ɗan bindiga wallahi daga matsayin ki ne, garkuwar marayu kike kowa ya shaida haka ne. Mahassada 'yan bakin ciki maman mata wuce sai gumi. Mai nasara Rabi'atu bakin ki sai yayin gumi. Sarauniya cikin nashiya waye ya ce bai san ki ba. Sarauniya Rabi'atu ce iya ga sarki Umaru, shi kuma ɗa ga Sa'idu ne. Na gaida babbar gimbiya waziriyar ya kallace. Sarauniya giwa kike hanyar kiyara ba su bi. Kin bi uwa kin bi uba kare ki zaniyo ladabi. Sarauniya Rabi'atu haske kike har da walwali. Fulani babbar gimbiya da ke ake san tozali. Tauraruwa mai martaba ke ce kike haske gari. Gare mulkin zarce suga sai dai macen ki sinadari. Sarauniya kwaya ɗaya ba za san ta biyun ta ba. Sarauniya Rabi'atu ce iya ga sarki Umaru, shi kuma ɗa ga Sa'idu ne. Na gaida babbar gimbiya waziriyar ya kallace. Gamji kike maman Sa'id mahasada kin kai su kas. Maman Fadila ba kya jira da kin fito sai an yi kas. Mamin Khadija ce Shakira kura uwa ce gun kare. Mama ga Abdalla na faɗi da kin kishi zai sha kare. Maman su Zainaba gimbiya mai kinki yayi shiga garari. Sarauniya Rabi'atu yarima ke miki tambari. Gane gare kina karaso daure ki sani sahun gaba. Sarauniya Rabi'atu ce iya ga sarki Umaru, shi kuma ɗa ga Sa'idu ne. Na gaida ba
a ko'ina sai na faɗa domin a shaida farar biya a baituka na faɗa waziriyar ya kannace garkuwar ɗan bindiga garkuwar marayun muce sarauniya rabi'atu kin fita saran da kuɗi yara da manya na zuwa gare ki